National terrorism. Major General AG Laka. Garga gwarzo ka take kwarkwasa. National Center ka ɗauko manufansa. Kai aka zaɓa ka rike matsayinka. Ka rike aikin ka kowa ya tsara doka. Sojoji da naku ya san doka. National terrorism mun karba. Major General AG Laka, 'yan ƙasa suna modallo. Congratulations Oga. National terrorism mun karba. Major General AG Laka, 'yan ƙasa suna madalla. Addu'a muke Allah rika kishin ƙasa yana ruhinka. Congratulations Oga. National terrorism mun karba. Major General AG Laka, 'yan ƙasa suna modallo. Addu'a muke Allah rika kishin ƙasa yana ruhinka. Dukkan abin da ni zan fara sai na kirayi Allah Rabba. AG Laka. Ubangijin kowa Allah bai hana mu mun samu ba. National Kada ka harshe na Allah in na yau ba a kushe ba. Abin nufi da bukata shine ya ce a fiddo zakka. Congratulations Oga. National terrorism mun karba. Major General AG Laka, 'yan ƙasa suna modallo. Addu'a muke Allah rika kishin ƙasa yana ruhinka. Ku furfuto mu yi masa murna masu ayyukan sun karba. AG Laka. Kwararre a aiki na tsaro ban ga inda ka kasa ba. National Ka kare terrorism. ma ka tsaya ka tsare mu ba da kawai gaba. AG Laka. Mu ko mu dinga taya ka da addu'a ƙasa sai doka. Congratulations Oga. National terrorism mun karba. Major General AG Laka, 'yan ƙasa suna modallo. Addu'a muke Allah rika kishin ƙasa yana ruhinka. Duk wanda ya zam yana da ƙwararre zuciyarsa ba ta gezau. AG Laka. An naɗa ka mikami soho gare mu sabo ne gau. National Yan terrorism. ta'adda na ƙasar mu a zamanin sa dai sai kun kau. AG Laka. Babu wasa ko wargi tafiyar sana kan doka. Congratulations Oga. National terrorism mun karba. Major General AG Laka, 'yan ƙasa suna modallo. Addu'a muke Allah rika kishin ƙasa yana ruhinka. Major General AG Laka turniki tare mugaye. AG Laka. Yau kasa na yin murna 'yan ta'adda na hawaye. National Namu ya terrorism. san lungusa ko kasar mu 'yan tawaye. AG Laka. Tun yana farko yake aiki da damuna har kaka. Congratulations Oga. National terrorism mun karba. Major General AG Laka, 'yan ƙasa suna modallo. Addu'a muke Allah rika kishin ƙasa yana ruhinka. Congratulations Oga. National terrorism mun karba. Major General AG Laka, 'yan ƙasa suna madalla. Addu'a muke Allah rika kishin ƙasa yana ruhinka. Congratulations Oga. National terrorism mun karba. Major General AG Laka. 'Yan ƙasa suna madalla. Addu'a muke Allah rika kishin ƙasa yana